banda ta makarki cikin raina sanki ya kewaye ruhina umma Allahu ya bar girma ni fa na samu uwa babba. Wannan waka ce da na taba yi wa mahaifiyata. Wannan fa yanzu ma na hada su wallahi ba sa ciki na duba. Hello? Sajan Iliya? Don Allah ka dan tsahita mun. Garin nan fitowa. Yawwa. Kin gaba da ka. Ki saurare ni da kyau. Idan maranta kuɗin nan kika yi, ki faɗa min. Gashi yanzu kina nema ki sa girma na izubi. Wallahi, tallahi baban Badar baranci kuɗin nan ba. Kuma kai ma a gaban ka da kaban kuɗin nan kaga san da na bude durowa na sa su. Amma yanzu na je zan ɗauka kuɗin nan. Kamar da yadda kuka sani suna na Fati Al-Amin wacce kuka fi sani da suna Baraka a cikin shirin daɗin kowa. To gaskiya yadda aka yi na shigo dai irin tun ina yarinya idan muna kallon drama a channel ɗin NTA haka ko CTV sai irin naga abin yana bani mamaki kuma dai normally dama a makarantar Islamiyya ma irin in lokacin maulidi ya zo ko wani tarurruka ana dan sani a cikin irin wata ƙwarya-ƙwaryar haka dai drama da ake sawa ta faɗakarwa to tun dai irin ina karama kawai na tsinci kaina ina sha'awar harka. Zan iya tunawa fim ɗin da na fara fitowa a ciki Kwai a Baka. Ai lokacin da yake shine farkon fitowa ta irin kawai da irin na dan fito ne haka irin a cikin gona haka an dan samu muna irin dan rawa. Kai Saraha Sabunul Qulub wallahi ba zan iya tunawa ba gaskiya. A'a ni ba balarabiya ba ce amma dai zan iya cewa bahaushiyar balarabiya ce na dan iya kaɗan daidai gwargwado. Wasa na zauna a Saudiya tsawon lokaci ma mai yawa. Na shiga fim mai dogon zango ne sakamakon dama kusan in ce ma'aikaciya ce a Arewa 24 na aikin voice over Arewa 24 so da aka tashi za a yi aikin daɗin kowa kuma sun san artist ce ni sai kawai aka fara aikin da ni. To gaskiya akwai kalubalai ma zan ce da yawa don ba za a rasa batun da ka san kusan fina-finan da yawa dole ne dan adam zai ringa samun kalubale wani lokutan. Kai akwai wani fim gaskiya sunan fim din Hibzillah na samu kalubale amma kalubale din ba wai irin na matsala daga al'umma hakan nan ba ko irin aiki a yanayin aikin ne ya zo min da kalubale saboda na sha wahala akwai gudu a daji daga rana har zuwa duhun dare to gaskiya ya sa irin hanna ji ciwo har kamar iska ya taba kafa na ma dan gaskiya na yi kusan wata ɗaya ina jiya kafa na irin ban iya ajiye shi a ƙasa haka sai dai na daga irin zan yi ta kuka ciwo na damuna sosai amma alhamdulillah cikin hukuncin ubangiji da addu'o'i sai daga baya ya zo ya zama na samu sauki. Wallahi ni ina son fina-finai na duka gaskiya saboda duk wanda ya kira ni aiki irin ya san mai yiwa zai samu abin da yake so ne daga role din da zai bani ni kuma ina kokari daidai gwargwado na ga na yi shi kamar yadda mai fim din yake so na mishi gaskiya ni ina son fina-finai na duka babu wani aiki da nayi da ba na san shi. Saboda ba ma rabuwa gaskiya koyaushe muna tare kusan ko irin zan tafi wani unguwa da kanina irin su cewa in ba su jakata su rike mun ni gaskiya sai in dinga jina kamar sungul nake kawai na fi so na rike kayata da kaina. Hansatu to kawata ce sosai kuma muna mutunci fiye da yadda kake tunani sosai ma ni bana jin tsoron kishiya bata kuma bani wata fargaba na taba zama sosai da kisha dan kusan ce maka aure na fari ma da aka min ina yi kankanuwar yarinya saboda ni gaskiya bayan ma aure na ya mutu ne na samu daman gama secondary school dina ina yi shekara 14 aka min aure kuma an kai ni cikin kishiyoyi 3 ne na zama ta 4
sannan ta uku ta fita na zama ta uku aka sake kawo min ta 4 don haka ni babu wata kishiya wallahi da za ta bani tsoro. Ina daukan zama da kishiya kawai kamar play din game ne, wacce ta iya play din game ɗinta ta winning a wurin miji. Abin da yake faranta min rai gaskiya wanda nake ji na shiga jazaba na shiga shauki ni kawai ina son yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk irin yanda nake cikin wani kunci wallahi ko yaya naji an ce sayyidina Rasulullah alaihi salatu wasallam sai na ji wani sanyi ya zo min cikin ruhina. Abincin da na fi so wallahi ko bakon gida na je naga ana dafa shinkafa da miya da salak to gaskiya ina neman gurin zama bana gajiya da cin shinkafa sosai ma. Ina yin waka, ina yin jingle promo haka kowane iri, sannan ina siye da siyarwa kayayyaki a tamfofi suka haka ko takalma. Sannan kuma alhamdulillah producer ce ni kuma marubuciya ce ni. Na gode Allah. Akwai hawayen maza, akwai farin cikin ma'aurata, akwai su dai haka dai irin da dan dama. Burina a rayuwa kawai in ga na samu miji na gari na yi aure.